matarka kana mutuwan sonta hankalinta baya kanka karka je gidan boka a maka me sihiru mahabba akwai ko ga aya da sunan Allah guda ɗaya duk wanda yake so matarsa to tana son shi sosai fiye da yadda kake son ka sai kun ba da tukuncin wannan ka wallahi za ta so ka na fitan hankali na yankan shakku in ji babban malamin mu wani malamin mu kenan Malam Albani Allah ya masa albarka an gane ko yanzu wani yana ta bauta akan matarsa yana so ta so shi yadda yake son ta ko amma hankalinta yana wani waje me za ka yi karka je gidan boka don a maka sihirin muhabba sai ka zo ka ranna ka dinga karanta wa alqaitu alayka mahabbatan minni duk sallan farilla kanta kaman guda 10 kana gama sai ka ce ya wadudu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya Allah balkin nan ka sanya mata sona a zuciyarta fiye da an gane ko na baka sati daya kana shigo da ce dauki fridge nan ka je ka siya an gane ko ai har masu nema ne ake magana mace ne kana son ta gari kirki kaga gidansu ana ta yawo da hankalinka wai ba a so a baka ita saboda baka da kuɗi kar ka ja maka sihiru muhabba ko ma zuwa ga Allah yawwa ka ganta ustaziya tana son ka kana son ta amma gidansu su wayan saboda baka da kuɗi to ai kana da Allah haka ne zo ka zanna ka dina karanta wa alqaitu alayka muhabbatan minni ya wadudu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya Allah wancan nan